Ina mai tabbatar ma al'ummar jihar Katsina cewa mun samu gwamnati jajirtacce kuma ƙarshen wannan shekaru guda biyu sai an nemi kusan inda za a rika yin aiki na raya ƙasa insha Allah. Sannan al'ummar mu za su samu ingantacciyar tsaro sannan kuma za su samu ingantacciyar rayuwa na abubuwan more rayuwa insha Allah. Ƙungiyar APC Zalla Movement ta kaddamar da sabbin kodinetocinta na ƙananan hukumomi 34 a jihar Katsina a wani mataki na ƙarfafa haɗin kai da bunƙasa jam'iyyar APC a faɗin jihar. Ƙarƙashin jagorancin Darakta Janar ɗinta Dr. Bala Nuhu Sadaukin Kankiya da suke jawabi a wajen taron kaddamarwa wanda aka gudanar da shi ranar Asabar 20 ga watan Disamba shekarar 2025. Shugabannin APC Zalla Movement na shiyoyin Daura, Funtuwa da Katsina sun bayyana farin cikin su kai yadda mambobin jam'iyyar APC ke ƙara samun ƙarfafan haɗin kai tare da yaba manufofi da salon mulkin gwamna dukka Umar Radda da kuma jaddada cewa kungiyar za ta ci gaba da wayar da kan jama'a kan ayyukan raya ƙasa da gwamnatin jihar ke aiwatarwa musamman a fannonin ilimi, tsaro da walwalar al'umma. A nasa jawabin shugaban kungiyar na jiha kuma Darakta Janar Dr. Bala Nuhu Sadaukin Kankiya ya jaddada muhimmancin haɗin kai, jajircewa da tsayawa tsayin daka wajen tallata manufofi da muradun jam'iyyar APC a dukkanin matakai, inda ya kara da cewa kungiyar za ta ci gaba da ba gwamna Radda cikakken goyon baya domin aiwatar da manufofinsa na inganta rayuwar al'ummar Katsina tare da shirin tabbatar da gagarumin nasara a zaben shekarar 2027. Hankali shine ci gaba da wayar da kan matasa yan uwanmu domin shigowa harkokin siyasa gaba daya, musamman kuma karkashin jam'iyyar APC, karkashin shi jagoran mu mai girma gwamnatin jihar Katsina mana dukkan Umar Radda bisa ga yanda fidda mukunya gaba daya yasa da mu zamu je faɗa ma jama'a duk kananan hukumomin nan gaba daya da duk lungunan nan namu na mazabu guda 161 babu inda babu aikin mai girma gwamna. So wannan shi yasa zaka cewa ya zama mai sauki wajen tallata wannan abu, kuma shine zamu tabbatar da mun je mun ga ma jama'a cewa ga irin abin da mai girma gwamna ya gashi abin da yasa ya dan Allah ya kai mu kaka zabi na 2027 ina tabbatar cewa jama'a sun ga abin da aka musu kuma sun kyautar cewa za a kare musu abin da ya yi. Dr. Kankiya ya kuma yaba da sadaukarwa da kishin jam'iyyar da sabbin koordinatocin kungiyar na ƙananan hukumomi 34 suka nuna, yana mai kira ga dukkanin mambobin kungiyar da su ci gaba da kasancewa masu gaskiya, juriya da biyayya ga shugabancin jam'iyyar. Game da shirye-shiryen shekarar 2026, Dr. Bala Nuhu ya bayyana cewa kungiyar za ta aiwatar da ayyuka daban-daban da suka hada da shirya tallafin jinya kyauta wato free medical outreach, wayar da kan jama'a kan rijistar katin zaɓe, tallafawa ilimi da kuma ƙarfafa jama'a su goyi bayan takarar gwamna Dukka Umar Radda a zaben gwamnan jihar na shekarar 2027 da sauran shirye-shirye masu amfani ga al'umma.